So what I think is that dole ne mu yi kokari mu tabbatar da gaskiyar al'amari a tsakanin. Yawwa. Yawwa. Husaina. Kalli wannan. Kalle ta sosai. Ban san ta ba. Amina. Ki kalle ta sosai, kin san ta? Wallahi Allah ban taba ganin ta ba, ban san ba Allah nan ba, ni ban taba ganin ta ba. Husaina. Kalle ta ba. Na ganin ta sosai, ban san ta ba wallahi ban taba ganin ta ba wallahi. Ai Husaina kin ce baki san ta ba. Amina kima kin ce baki san ta ba. Wallahi Allah ban taba ganin ta ba. It's okay. Woman police. Yes. Take her back to cell. Neman duniya, neman duniya, neman duniya. Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami. Gabasawa local government, jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu. Wasu tuntuni sun san amfaninsa. Amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mai cutar. Suna cewa ya sha shi. Amfanin chemical ɗin a jikin jinin mai cutar HIV lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi chemical ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana biyu in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa bane ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila shahi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, shaki ji a ɗanɗanansa yake. Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani? Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanansa ko yaya yake? Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma? Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya yansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. Naira 5,000 ne kacal abin sadakarsa. Babba adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri. Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Idan aka je jihar Borno? Muna a Gwange layin tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam Yola. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna ƙasar Chaki muna garin Jammaina unguwar Gasi daidai Assembly. Waɗanda suke can ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai roundabout